Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin wanda kullum yake faɗakar da ku tare da ilmantar da ku gami da nishaɗantar da ku. Kamar kullum dai sunana Nafisa Aliyu. To har yanzu muna nan a cikin littafin mai suna KofarAjali wanda marubucin nan Abdull Alhaji Musa wanda aka fi sani da Abdull tanke ya wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji suma suna ta kutsa kai cikin wannan dajin inda duk inda suka yi tafiya sai sun karyi reshe ko kuma ciyawa sun ajiye domin shaida in case ko motar nasu ya gyaru da wuri a turo a tif neman su. Haka ko suka kasance suna aikatawa amma kuma abin da basu sani ba shine duk ganyen da suka karya daga zaran sun wuce take dawowa ta koma kamar ba a taba ta da hannu ba ballantana ma a karya ta. To nan ne muka tsana yanzu kuma za mu ci gaba. Atif da ke tafe cikin jerin dogayen bishiyoyin nan yayin da yake waige-waige alamar bai gane inda suka nufa ba kuma babu alamar takun kafafunsu ta ko'ina. Nan sai ya fara kokonto anya ba shi bane ya bi sababbiyar hanya amma duk da haka bai koma baya ba. Duk da wasiwasin da yake haka ya ta tutsa kai cikin dajin. Al'amarin su ma'azko tafiya suke cikin nishadi yayin da suke dauke-dauken foto na duk abin da ya burge su a wannan guri. Haka su ma dai suka yi ta tafiya mai nisa yayin da suka kuma manta da abin da suka bari a baya wato mota da kuma dalilin su na tsayuwa a wannan guri. Cikin wannan tafiyar da suke dai suka ci karo da wata hanya mai matukar burgewa yayin da aka kayatar da hanyar da furanni iri daban-daban sa'annan aka jera wasu ƙananan duwatsu masu launin pink da blue. Abin banin ban sha'awa. Kai hatta iskar da ke kadawa a wannan guri ta daban ce. Haka suka shige wannan hanya suka fara taku kowannen su zuciyarsa cike fal da burin ganin inda wannan hanya za ta kai su. Tafiya suke yayin da suka daga kawunan su sama suna ta kalle-kalle kai ka ce dan ƙauye a London. Wow, gaskiya duniya na dauke da abubuwan mamaki iri daban-daban. Haka Mufida ta furta cikin muryar mamaki inda Samra ta ce da ita. Gaskiya ni tausayawa Atif nake wallahi. Gaskiya yayi mummunar choice don ko yayi misin na wannan nishadi. Fashewa suka yi da dariya bayan ta furta haka. Wannan firar da suke sun kasance suna yin ta ne yayin da suke wannan tafiyar. Wow, haka Samra ta furta yayin da ta hango wata kyakkyawar bishiya mai launin golden color. Kai ka ce ko da ruwan gold din aka halicce ta. Don ko itatuwanta wannan bishiyar launin gold ne. Furanninta ko farare ne, ganyayenta ko kore. Cikin sauri ta karasa haɗe da ciro wayar ta soma ɗauka da hoto. Sauran abokan tafiyar nata ko can ta baro su a baya dan ko hango bishiyar da ta yi ta ruga zuwa ga wannan bishiyar haka dai ta yi ta ɗaukar hoton wannan bishiyar. Bayan ta dakata da yin haka sai ta ga jikin bishiyar na tsagewa. Abin mamaki da ta gani kuwa shine wannan tsagewar da bishiyar ke yi wasu haruffan rubutu ne ke bayyana a jiki. Ita ko ta kame guri guda ko motsi ba ta iya yi sa'annan ta wani zura idanu har sai da ta ga ƙarshen rubutun. Abinda aka rubuta jikin wannan bishiyar ko shine this is a warning, kar ku kuskura ku shiga wannan hanyar idan ko kuna son kanku da arziki, sai kuma alamar kan kwarangwal da ke nuna hadarin gurin. Bayan ta karanta haka sai jini ya soma kwararowa a jikin rubutun a hankali yadda hawa yake zubowa a fuskar dan adam. Samra haka Mu'az ya furta har sau uku kafin ya doki kafadarta. Firgicewa zai haɗa da juyawa cikin sauri ta yi ido huɗu da Mu'az da ke tsaye bayanta. Cikin muryar tsoro ta so mu jero sunayen abokan tafiyar nata kamar haka: Nina, Ahmad, Mu'az, Simon, Ali, Harun, Mufida, Muzaffar. Ya kamata mu gaggauta barin wannan gurin, it's very dangerous. Haka ta furta inda dukkaninsu suka kai ganin su kanta. Ma'az ko cike da mamaki ya wangala baki sa'annan ya ce da ita, Samra, what's wrong? Wai me yake faruwa ne? Are you alright? Ya, na san idan na gaya muku da baki ba za ku yadda ba, amma za ku iya gane ma kanku. Haka ta furta haɗe da yi musu nuni da kan wannan bishiyar da wannan rubutun yake. Dukkanin su ko suka kai idanun su gurin inda take musu nuni wato jikin bishiyar, amma sai suka tarar da jikin bishiyar normal, babu abin da ke jikin bishiyar. Na san idan na haka ta soma cewa ba da ta ga jikin bishiyar sai ta yi shiru, ta soma jujjuya idanu sannan ta sake cewa wallahi a jikin wannan bishiyar na ga rubutu wacce ke faɗin cewa wannan hanyar akwai haɗari mai gaggawar komawa kuma enough. Haka Mu'az ya furta cikin ƙara haɗe da murtuke fuska. Shiru na wasu 'yan daƙiƙu kafin nan ya fashe da dariya. Haka suka yi ta mata dariya suna cewa wallahi imagine ne kawai take. Haka ta yi ta iya ƙoƙarinta wajen ganin ta fahimtar da su, but ina su ku sun yi nisa ba sa jin kira. Ƙara gaba suka yi haka Samar ita ma ta bi su ba don son ranta ba, inda da barin su wannan guri sai ga hannun wani abu mai munin gani ya bayyana ta bayan wannan bishiyar yayin da kuma ya shafi gurin nan da Samra ta ga rubutun.
hannun nasa ma kaɗai abin tsoro ne don ko faratun wannan hannun sun kai tsayin karamar yatsa na bil'adama, sa'annan gashi ya lullube sassar hannun kuma baƙiƙirin fatarsa ma haka baƙiƙirin. A hankali ya shafi daidai inda Harun ya sa hannu lokacin da yake wa Samra dariya, daidai wannan gurin abin ya sa hannu, sa'annan bayan ya dan murza ya soma daga hannu a hankali yana kaiwa sama yayin da nake biye da shi domin son ganin fuskar wannan abu. Kai hannu ya kusa da hancinsa sai ya ja wata kakkauran numfashi. Wannan abar ko bai da kyawun gani, duk da rabin fuskarsa ake iya gani, amma ko gaskiya abin tsoro ne sosai. Idanunsa jajir kamar garwashin wuta, sa'annan yana kuma da dogayen haƙwara ga kuma murƙusheshen hanci, haka zalika ga murɗaɗɗen ƙaho a kansa, daɗin daɗawa kuma yana da fuka-fukai irin na jemage a gadon bayansa, sa'annan kuma gashi ta lullube sassar jikinsa. Ba za ma ka iya bambance gashin da fatar jikinsa ba, dukkaninsu baƙaƙe ne wulik. Buɗe baki ya cire harshe ya lashe hannun nashi da ya taɓa inda Harun ya sa hannunsa. Harshen nasa ko a yanki take gida biyu kamar ta maciji. Bayan ya yi hakan ne sai wani abu wanda dukkanin bincike murmushi yake nufi da haka. Amma ko da za ka ga wannan murmushin nasa to fa ina mai tabbatar maka sumewa za ka yi a gurin. Bangaren Atif kuwa tafiya yake cikin tsoro yayin da yake ambatar sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Wai ina ne wa'annan suka shige? Sun wani wahal da ni kawai wajen neman su. Haka Atif ɗin ya furta cikin ƙosar zuci haɗe da yin tsaki bayan ya gama furta hakan. Inda Atif yake na da matukar bambanci da inda su Samar suke, dan ko nasu ababen mamaki suke ta gani, amma Atif ko ba wani irin haka a bangaren da yake. Samar, ki kwantar da hankalinki, kar ki saka tsoro a ranki, dan ko imaginin ne kike, kuma kin san tunani ne ke sa haka, dan haka just relax. Haka ne na ta furta inda Ahmed da Fozi suka ce da ita. Sa'annan ai idan motar mu ta gyaru za a turo Atif ya zo ya faɗa mana, shi yasa muke saka shaida tuntuni, dan haka kar ki damu kanki, muna tare da ke. Gyaɗa kai ta yi alamar shi kenan, sai suka ji Simon da Muzaffar na furta cewa wow, kun ga ikon Allah, irin ginin da mutanen da, kai abin mamaki. Cikin sauri sauran tawagan suka karasa wajen su Simon inda suka hango wannan ginin. Babu bata lokaci suka karasa wannan guri inda suka fara daukan hoto yayin da suke cike da mamaki, duk da wannan gurin abin tsoro ne, amma su sai ta zame musu abin mamaki, except Samra da ita ta tsorata tuntuni. Nan suke tsaye bakin kofar, dukkaninsu babu wanda ke da niyya ko sha'awar shiga wannan guri. Dukkaninsu burinsu shine su ɗau hoto, kuma suna kan yin hakan. Harun ko tsaye yake bayan su, ya ƙura wa kofar wannan ginin ido ya ce, to fa kowace irin mulki aka yi a wannan wurin, oho. Sa'annan ko me yasa aka rufe kofar da bakin kacama, oho. Wannan kofa dai ta kasance an yi ta da bakin karfe. Kofar na da faɗin gaske ga kuma tsawo. Alamomin da ke jikin wannan kofar ko duk kawunan ƙwarangwal ne da siffofinsu aka yi wa ƙofar ado. Da kaga wannan ƙofar ka san ba a banza aka tsara ta ba. Harun sa hannu ya rike wannan kubar da ake kulle wannan ƙofar da shi, ko ya sai kacan jikin ƙofar suka so matsitsinkewa. Haka suka tsitsinke ga baki ɗaya, nan da nan suka zube ƙasa haɗe kuma da komawa turbaya. Aiko tuni dukkaninsu sun ji hakan, sun kuma juyo sun kura ma kofar ido suna jiran mai zai biyo bayan hakan. Kofar da kanta ta buɗe kanta, na fa dukkaninsu cikinsu ta ɗau ruwa. Suka zo ma dudduba junansu cikin mamaki, nan kawai sai suka ji wata iska mai ƙarfin tsiya ta zugo su cikin wannan kofar. Bayan ta kai su cikin ta yi watsi da su, sanan kofar ta ja kanta ta rufe. Karfin iskar nan sai da ta jijjiga kowane bishiyar da ke faɗin wannan daji, hatta dabbobi sai da suka zube ƙasa, sa'annan suka sake tashi. Atif shi ma haka wannan iskar ta buge shi da wata bishiya, ya zube ƙasa, da ƙyar yake numfashi, da ƙyar kuma yake iya ɗago hannayensa. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.